tashi tsaye watan Kano wannan kamar me yasa ka kuka watan Kano wannan labarin matashi Abdullah Salisu dan asalin birnin Kebbi wanda mummunan kaddara ta fada masa inda an ka yanke masa hukuncin gyara halinka har na tsawon wata 3 ba laifin zaune babu na tsaye ga zanta da mun kai da shi. Wallahi kaddara ne ta wado da ni aikin mutane ke na kwanta cikin mutane sai aka yanke mini aljihu aka ɗauke min waya da kuɗi to har gari ya waye ban san kowa nan garin ba sai na je na ga tayan kanta na taɓa suka kama wanda tayan nan da suka kama wanda tayan nan suka ce wani gari nake na ce ni ya haure nake kuma gashi ban da gashi ga kara ta ce suka ce min to tun daga taya an gani ana kai na police tension suka ce in kiran ba da lamba ni kuma ban da lamban kowa kuma gashi lokacin aure na tsoron kwana 13 na rasa ya zan ban da lamban kowa cikin taimakon Allah cikin taimakon annabi. to ga wanda kai mai godiya kai mai addu'a ga watan Kano wannan tashi tsaye watan Kano wannan tashi tsaye watan Kano wannan kamar me yasa ka kuka watan Kano wannan a kai ke wata 3 to yanzu wata na biyu cikin na gudu ke ba wanda ya san ba su da ne zan koma gida ba ya tun lokacin nan kan watanni da kai ba a san ka wallahi wannan kawai Allah ya sa ya taimake ni ina zaune amma ba uwaye na da suka sani yanzu wani kuje ka za ka yi da wanda ya maka gode da wannan ubangiji Allah ya kare shi da makiya ya kare iyalan shi da yan uwan shi da wanda ba yan uwan shi ba da wanda ya hanyar da wanda bai mai wanda hayan ba ina roƙon Allah ya ƙara kare kowa Allah ya kare kowa a lokacin annabi. To Allah shi kyauta ya kuma kare mu daga mummunan kaddara. Sunana Abdulkarim Sani Zamfara daga Kakaki TV. Ku yi mana subscribe ku danna mana alamar ƙara domin sabon labaranmu da ɗan daga zarar mun ɗaura.